bar baiwa Allah nan ta yi aure ba, kai baka aure ta ba, mu baka bari mun aure ta ba. Kara nawa gaskiya bari baka da adalci, wannan ba adalci bane wallahi. Na tafi ina san biba. Saboda Allah da Annabi wannan ai ba yi bane wallahi tallahi yau din nan na bari wallahi yau na je na hada da sanda wallahi ba a ce ƙarya ne. Tangani da gangan ni ba ruwana. Allah ka ban sa'a ma akan mata maza kuma ko a kasuwa mu fafata. Ya taka rawa na mutane kuma mutane su ba su na lafiya ba duniyar Allah nan dabar yan iska ne Wallahi tallahi ƙarya ne ba za ta taba sa Ma'am Bakalu. Bargadi ina gajiya lafiya Allah me bari ne lafiya. Ma'am Bakalu an ga ka tafi ka taho kana ta surutan banza ai Bargadi nake gaya ma wannan bawan gaya ma Bargadi hi bai bari yau yana kai bari stay hi bai aure ta ba hi bai bari wani ya aure ta ba tun muna yara an dagwai yake san diba ka duba ka gani saboda Allah ya ba ta igiya ta banza da wofi soyayyan nan duba ka ga wallahi na gaji da soyayyan nan ta bari da biba yau din nan man Allah ya rabu da biba soyayyan nan na gaji da ita ya ba ta igiya kullun ya wasa take ita duk inda yan sanda su je su kamo yau an kamo bari ba ya ce yi wallahi tallahi nake gaya ma wannan magana Allah da Annabi. yanzu kai malam Bakalu in ban da hirme irin naka na dauka talautin da ya koro wanda ya gida iya koro ka da gidanka Ina wani ai kai haukan naka na fula yanzu Bakalu mutanen da misali tun muna yara ake wannan ina ruwanka da su ja na karatun littafi ne za ka zo ka ce wannan me kaza hirman balla hirman gobe kawai ka zo muka kare ma ya lokaci kare ma Biba ta tsada a wahala soyayya biba ta tsada a wahala. Domin samun sababbin shirye-shiryen mu a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa Bakalu TV.